Assalamu alaikum. Ai makaci si ta hamani. Hinkuna ga kandaran si zarma fotaka kansa igani Sarki Ali Abubakar. Sarki Ali Abubakar dai Lagos no agoga goro. Sarki Ali Abubakar zarmai furjina no zarmai bonko no Lagos nan kan ine zarmadu problem danga police wani kulu Sarki Ali ga kai a mazarma katare. Nan kan ine zarmai da dumi wa ne go kai yanji Sarki Ali ga kai zarmai si a madikan zarmai haikul manduwai. Sarki Ali yadin da zarmai dingai cari igoga yanji. Da dai abai akwai ka yan jadin fai a gani no ngai wani hakku. Sarki Ali man kai no ne. Nan kan ama ine zarmai go kana mi cabi. Da bai a gasan ba ngo na ga kasina isi da mazarmai na mu katare. Sarki Ali a gayen jafai matasi gamara a gayen jafai arkusai gamara. Sarki Ali halanda mataka ga tekadi zarmai sai kulu a gabora a gati. Bankan gabara ga bankan sibara ga. Dole tilas bar mu wani yanci a ga nga bumbugan nan wani hali hanna. Barfoyan go gadi kan bonko ni bibu kan go Nigeria da igo kawo no dumiti don zarmai gadu hayaka igo ga cici zarmai gadu ci gaba. Sarki Ali igadiya politician bere banda ni baga ni man baga ni ga bai kan agabo bisanan kan ni gogadi ba a ibara ga bai kan Sarki Ali a ganda borberiyan kan banda ago a sai no zarmai wo a ga amfani bobo te isi ni ga bara ga nisi bara ga li bai kan i gaba i zarmai bobo imatonan kan Sarki Ali to Sarki Ali dai Nigeria politician bere kan banda borgadiyai Kebbi State gwamna a Chorono a ga ka a wundura a ga ka goro da aka Lagos. Sarki Ali nigadiya nganda abba gida Kano State gwamna igoga canno kambi igora nan gufallan igoga sallan ka fahimtarsi. Sarki Ali Nigeria President Bola Ahmed Tinubu da kayan wahane inauguration wahane Sarki Ali hinnaka ci zarma kango nodini gwamna to jarga kan borgani akwai inga wani bongabi rano manci politician no. Sarki Ali nigadi inganda Muhammad Sanusi Kano wani sarki gaba daya iga kan badan tufo iga canno kambi igocar kambara. Sarki Ali Nigeria President to kasa ne Bola Ahmed Tinubu nigadi a izai inganda ga business ti to wani sino igo gadi kan zarmai iga ba imani i zarmai raganda borwane ya dumi kan kwai jini kan iganda mai kan nangai kul igani bai idumai no ga hinka di zarmai si nangai mai a mai hari borga ba raga barsi ba raga borga ba imani zarmai raganda bonko ne wani ya dumi. Sarki Ali nan kan nigo kulu niga bai gani sai bai ga irkoi dai min no hakan nigo ga cici irkoi madinisi irkoi madi zarmaisi irkoi madi alislamaisi aigo kinfo aigo kin bani ha irkoi dai ma dinisi ni koi tarara.